Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi na 12. Zaune suka dukkaninsu a gaban mai martaba bayan bala'in da aka sha akan auren Aryan da kuma Zakiya. Dakatar da su mai martaba yayi ta hanyar ɗaga masa hannu yana mai faɗin, ya isa ka. Wannan duk me ya kawo shi a ce akan mutum ɗaya? Wannan idan wasu ma suka ji a cikin masarautar na abin kunya ne a gare ku. A ce kuna jinin sarauta amma kuna faɗa akan ɗa namiji. Zakiya kin bani mamaki. Yana rufe bakin shi ta amsa da cewa, Allah ya ƙara maka lafiyar martaba. Wallahi ba ne na janyo faɗan ba. Gimbiya Fauziya ce da sarauniya Nafila sun fi kowa sanin cewa ni ce wadda aka tsaida zan zama mata a wurin yaya, amma sai suka ce wai su samsam ba su yarda da hakan ba, bayan sun san hakan saɓawa dokar masarautar nan ne. Nisa mai martaba ya cikin murya da kuma takama ya fara magana. Zakiya, har yanzu ba a tsaye da ke a matsayin mata a wurin Yarima Aryan ba. Kawai dai an yi magana ne a san mu cewa shi ma zai ce yana so. To sai kuma aka yi rashin sa'a. Ya kawo mana uzuri wanda ya buƙaci a bashi lokaci. Yanzu magana yanda duk wannan ba maganar faɗa ba ce. Maganar faɗa ba ta taso ba. Ina so ku nutsu a tsakaninku ke da 'yan uwanki. Ba na son na sake jin namiji ya shiga tsakaninku. Shi kan shi Aryan din bai ma san kina yi ba. Yanzu abin da nake so da ku shine kwantar da hankalinku. Nan da sati biyun da aka ɗebar mashi, muddin bai kawo wadda zai aura ba to ni da kaina zan yanke hukunci. Zan aura mashi ɗaya daga cikin ku. Kuma kar na sake ji, haka lalaka kar na sake ganin an yi faɗa a tsakaninku. Da fatan kun fahimce ni. Amsa suka gaba ɗaya suna masu faɗin irin kai daɗi. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana masu albarka. Insha Allah ba za a sake yin haka ba. Nisa, to shikenan. Allah ya muku albarka. Ku tashi ku tafi na sallame ku. Bayan sun amsa da amin suka tashi gaba ɗayan suka bar fadar. Kwance suke a cikin jejin. Sun shafa akalla wajen awa 6 suna jiran jirgi amma bai ƙaraso ba. Sai dai su ayyan dama tun bacci ya daɗe da kwace su. Haka ma Aryan yana kwanci sai dai ya kasa bacci saboda samsam bai ji daɗin kwanciya a wurin ba. Afnan kuma tana zaune ta zago wanta kuma sai faman tunani take yi. Afnan, Aryan ya kira sunanta ya ci gaba da cewa, lafiya kuwa, me yasa baki zo kin kwanta ba? Wallahi tsoro nake ji. Ji nake kamar idan na kwanta sai ya kamar za su zo su sake ɗauke ni su mai da ni wancan bakin gidan. Suwa kuma sai ya kamar. Shiru sai ba tare ta ce da shi komai ba. Bai sake maimaita mata magana da ya ba. Sai ya taso daga inda yake kwance. Ya zo ya kama hannunta. Kafin da Hussein ya saki hannun nata ya koma ya kwanta. Yana mai kallon sama. Yana da kwancen ya ce da ita, yau ki kwanta a saman kirjina. Ina tabbacin zaki yi bacci sosai. Zaro ido waje ta yi tana mai faɗin, in kwanta kirjinka fa kace. Ba tare da ya ce da ita komai ba, yana da kwancen ya janyo hannunta ta faɗo saman kirjin nashi. A goyon rungume ta tsama a cikin shi. Kanta ya shiga shafawa da hannunsa, sannan ya saka hannun nasa a saman bayanta yana ɗan babbuga a hankali alamar rarrashi. Suna tsaka da haka, bacci ɓarawa ya awon gaba da ita. Addu'a Aryan ya tofa mata, sannan ya shafe mata jikinta shi gaba ɗaya, sannan shi ma ya kansa addu'a. Ya kuwa rufe ido. Da ke bacci ɓarawa shi ma ya awon gaba da shi kamar yadda ya ɗauki Afnan. Cikin dare Aryan ya tashi. Karab ko idanun shi suka sauka akan Afnan da ke kwance luf a saman kirjin yayansa. Idan sai ya murza, ya kuma sake murza a karo na biyu don tabbatar da abin da yake gani. Shin wai da gaske ne ko kuma farki yake? Kan da gaske ne ya sa shi sadaf a kuma hankali ya shiga tashin Amir. Buɗe idan da Amir zai yi cikin rada ya ce da shi, Amir, suka kalle min wannan abu, wai da gaske nake gani koko da idona ne yake gani buji-buji? Me fa? Amir ya faɗa na mai ƙoƙarin tashi zaune. Talla kalli can, kalli abin da ya yi, kalla inda Aryan ɗin yake kwance shi ma yi. Baki sai ke yake bin shi da kallo. Kai, wayo mai ido na ke gani? Shi ne ya ɗora mace a saman ƙirjin shi kuma yana bacci?
Ya subhanallahi, lalle lamari ya ɓaci. Ai mana ganin kadara kai dai. Mutumin da ya ce min ba zai iya bacci ba saboda sauro ga kuma ba gado mai laushi, amma jibe shi fa yadda yake ta share bacci abinsa. Ikon Allah, ikon gaske. A cewar Ayyan kenan. Ayyan ta yana gani. Amma fa akwai mamaki abin nan. A Amir, sai ka faɗa dai. Ni kawai ka san abin da nake tunanuwa, tashin hankali da za a masarauta. Shi kawai nake hanguwa. Ka san dai Gimbiya Fauziya muguwa ce ko? To samsam ba za ta bar yarinyar nan ta zauna lafiya ba. Kai iya Gimbiya Fauziya kawai kake tunani kenan. To ni ai mai gayya mai aikin nake hangowa. Sarauniya Zakiya. Wallahi matan nan Allah dai kaɗai ya san me za ta yi. To ina tabbatar maka da waccan shi umar yarinyar ita ma ba kan wallasa ba ce ba. Wa kenan? Ya tambaya cikin neman ba'asi. Yar gidan sarki Azman mana. Wa fa? Sarauniya Nabila mana yake magana. Kai ka san Allah? Har Allah nake gari ya waye. Jirgi ya zo kwashe mu koma gida. Dan na san za mu more wa kallo. Ana ta tashi hankali wa yake ta wani kallo. Kai baka gane kallon da nake nufi ba. Kallon yadda za su haɗa kawunan su, saka wannan 'yar ƙaramar yarinya a gaba mana. Kaga, mu koma mu ci gaba da baccin mu tukunna. Dan idan ya farka wallahi tallahi ba za mu ji da daɗi ba. Ok, to shikenan ba komai. Zaune suka sun yi jigun suna faman jimami, musamman Umma Fadila da ciwon zuciyar take ƙoƙarin tashi. Kuga take sosai tana mai faɗin. In saboda Allah da Annabi, ina yarinyar nan Fadila ta shiga? Yarinya ka haife ta amma baka haifa halinta ba. Wallahi idan da a ce ina da inda zan ga yarinyar nan, da sai na koya mata hankali yau dinnan ba sai gobe ba. A ce saboda rashin hankali, wayar ta ma da ake tunanin za a kira ta a same ta, a yi magana da ita amma wayar a kashe. Allah da yawar hali irin na Fadila. Watan tsine miki ba. Amma ki je, duniya da abin da ke cikinta ma kadai sun ishe ki ishara. Umma, dan Allah ki haƙuri, kada ki mata baki. Kuma kin ga kin ci dama ba za ki tsine mata ba. Amma gashi kina ƙoƙarin yi mata bakin Umma. Dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan nan. Wallahi ba ma son ciwon zuciyar ki ya tashi. Kin ga idan ya tashi, mu ne za mu shiga tashin hankali. Nesa tai ta jawo ta doguwar ajiyar zuciya sannan ta ce, Sanar ki rabu da ni kaɗai na san bakin cikin da Fadila take cusa min. Na san dalilin ta nema zai kashe ni. Dama kuma ta dalilin ta na kamu da wannan ciwon zuciyar. Dan Allah amma ki daina faɗar haka. Wallahi idan kika mutu ba za mu ji daɗi ba. Wa zai kula da rayuwarmu? Idan an ta Fadila ba ta son ki, to ai mu muna son ki. Mu muna so za mu yi rayuwa da ke. Dan Allah kada ki mana haka. Zainab kenan. Idan ma ban mutu yanzu ba, na san wata rana dole ne sai na mutu. Dan Allah subhanahu wata'ala da kanshi ne yace duk wani mumini ko wanda ma ba mumini ba, duk wani dan adam sai ya dandan zafin mutuwa. Idan da haka Umma, amma dan Allah dan Annabi ki daina faɗar haka. Shikenan Zainab, na daina faɗa. Insha Allah zan daina, kin ji? Ba za ki ji ki dora mana girki. Ke kam Allah ya miki albarka. Murmushi ta tana mai faɗin amin Umma. Daga haka ta fice daga cikin ɗakin ta nufi kicin ɗinsu. Kamal, wai na kake tunanin za mu tafi idan mun bar gidan nan? Ina tunanin kawai mu tafi Amerika. Kai ha ba wai da gaske? Wallahi ko mu je can. Dama kaka tunda nake ni ban taɓa ma fita ƙasar waje ba. Ballantana mu je ga Amerika. Ok, tam shikenan. Yanzu idan tun da kaga mun je mun nemi afinan mun rasa, da alama dai kura ta cinye ta. Yar banza, za mu tafi America ita kuma tana can ta bakunci lahira. Mu shakata da kwaɗaɗensu kuma mu dawo. Kin ga idan muka dawo sai mu raba kowa sai ya kama kafansa. Kutumar uba, wallahi kama raina min hankali. Me kake nufi da kowa ya kama gabansa? Ka san dai a duniyan nan babu wanda nake so irin Arab, babu kuma wanda nake so na yi rayuwa da shi irinsa. To sai kuma kaddara ta zo ta riga fata, wacce ta shiga tsakanin soyayyar mu.
na kuma koma soyayyar duk din Afnan. Na haka na yarda da ka akan cewa kawai ka kashe Arif din sannan ka aure ni. Shine kuma yanzu ka zo min da wannan maganar banzan? To uban kuturu ma yayi kaɗan wallahi, ballanta na makaho. Ban fahimce ki ba. Ni din kike nufi wani aure ki? Me zan yi da ke? A ta yaya ma zan aure ki? Gaskiya baki isa in aure ki ba. Ki gama iskancin ki a titi sannan ki zo ki ce na aure ki? A'a wallahi. Ai ba za ma ta saba wai bindiga a ruwa. Ni ba zan aure iska ba, ina ɗan iska. Ni kawai zan je din aure Kamila mai hankali wadda za ta iya tarbiyyantar min da yarana, amma ba ke ba. Ke ma kin ga sai ki je ki samu ɗan saurayi shawalwali mai nutsuwa, ki ba shi kuɗi da yawa sai ya aure ki. Ta isa haka to maganar, amma wallahi tallahi baka isa ba. Ni Fadila kutumar uba, wai ni ce baka yi cewa ba za ka aure ni ba? To tunda za ki sa dole na aure ki, ai sai ki sa dole na aure ki. Wallahi bari ki ji in faɗa miki, ke baki isa ki abin da ban yi niyya ba. Ni ma wanda yake gani na cikakken ɗan duniya ne, ato kwara ma in faɗa miki, kada ki ga wai ina raka miki. Wallahi zan miki mugun duka a cikin jejin nan, mu babu wanda ya isa ya cece ki. Ke har iyayen naki ma ba su isa su yi mun komai ba, dan ba kowace 'yar mutunci ba ce za ta horo wajen iyayenta da ta tana kwana da wani a cikin daji. Ai ni fa ko tunda kika amince da wannan aikin, na san cewa kin saba dama da mazaje. Kuma kwanaki a hotel ba iya ni kaɗai nake yi da ke ba, tun da gashi kamar yarinya karama ma baki alita ba. Abinda Fadila kawai ta ce kenan, sannan ta shiga ɗaki a fusace. Kan da ta bada tare da kurawa saman silin ido. Can kuma sai ta bushe da wata mahaukacin dariya kamar mai taɓin hankali. Sai kuma ta yi shiru tana mai faɗin, kawai kenan. Ni ce fa Fadila, wallahi sai na koya maka hankali. Zan ko nuna maka cewa ni Fadila cikakkiyar 'yar barike ce. Hani za ka ciwo mutunci? Ta yi magana tare da nuna kanta da ɗan yatsa, tana mai tauna laɓanta. Misalin karfe 10 na safe, jirgi ya sauka a cikin wannan jejin ba tare da Aryana ce komai fa. Ya miƙe tsaye yana mai ɗaga Afnan daga saman jikin shi, sannan ya ce, "Waya miƙe ko? Mu je ina?" "Gidanmu mana." "Gidanku kuma?" "A gaskiya ni ba zan je ba." "Ba za ki je ba? Me yasa ba za ki je ba? Kina so ki ta zama a cikin dajin nan zaki ya zo ya cinye ki?" "A'a, dai gaskiya ba zan je ba, tsoro nake ji." "Tsoron me? Cinye ki za a cikin gidan ko sace ki za a yi?" "A'a, ba na son taimakon, ba sai ka taimaka min ba. Na gode, ni dai kawai ka bar ni anan dan Allah." "To shikenan, tun da haka kike so, amma ki zo mu ce, in ya so idan an yi miki aikin za ki iya dawowa." "A'a, ni ba na son aikin. Me kuma zan yi da gurin bayan wanda nake so da kuma ƙauna ya bar duniyar? Ba na buƙatar aikin, sannan ba na son duk wani abu da zai fito daga gare ka, in dai akan aiki na ne." Gida da kai ta yi tare da goge ƙwallar da ke zubowa daga cikin idanunta. Sannan ta ce, "Allah sarki bawan Allah, kafin ya rasu ya daɗe yana ce min zai so ya ga wannan likitan da ba kowa ke ganinsa ba sai mai tsananin rabo. Zai so ya ganka ido da ido. Mutumin ya tabbatar, domin ya tabbatar da muryarka da ya ji a waya. Haka zanen fuskar ka yake da gaske? Tabbas haka kake. Kana da kyau fiye da tunanin mai tunani. Komai ka haɗa, amma fa banda abu ɗaya. Ba ka da ɗabi'a, domin ka kasa taimakona a lokacin da nake tsananin buƙatar ka. Ka kasa tallafawa yayana a lokacin da yake buƙatar ka. Kullum ba shi da aiki sai kiran ka da neman adireshin inda kake. A kullum wuni yake yana tura maka saƙo, amma ka kasa kiransa saboda kawai wani ɓoyayyen sirri naka na daban. A haka har sai ka ba shi wahala.
ka sa shi ya fara roƙon mutane yana neman su taimaka mashi su bashi lambar wayarka, kuma duk kana ji kuma kana sauraro, haka lalaka kana kallon wahalar da yake yi, amma ka ke kashe ƙasa ka bari yana ya ta wahala. Ka sa hankalin shi ya kasa kwanciya. A lokacin gaba ɗaya ya biya rami ya yi baki, ya koma abin tosai, duk saboda kai ɗin nan. Ta yi magana tana mai nuna shi da ɗan yatsanta. Share kwallon da ke zuba daga ci a idanta na yi, sannan ta ci gaba da cewa, to wanda ya aikata wannan, ta yaya zan yi tunanin zai iya taimako na? Allah sarki yayana Arif bai ji bai gani ba. Fashewa ta da kuka kamar ranta zai fita, sai kuma ta ci gaba da cewa, su kuma waɗancan mutanen marasa imani da tausayi suka kashe min su gaba ɗaya. Ƙara fashewa ta da wani kukan hadasa sharan majina. Ba tare da Aryan ya ce komai ba, ya juya yana wasu yiwa Aryan alamar da sai go cikin jirgin. Shi ma shiga yayi. Jirgin yana ƙoƙarin tashi, sai kuma ya juya ga Afnan, sai famar ratsan da Ra'ihu take tana layi kamar za ta faɗi ƙasa. Nan take zuciyar shi ta karye. Cikin sauri ya sauko daga kan matatakalar benen jirgin, ya fara taka yana mai zuwa gabanta. Haka har ya ƙaraso inda take, hannun shi ya saka a cikin bayanta, ya tallafo ta zuwa ƙyashin shi. Dan take ya ji gaban shi ya yi wani mummunan bugawa. Cikin sauri yake faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙara shi magana mai rufe idanunsa, ta ɗan buga bayanta, sannan ya buɗe idansa ɗaya, wanda ya kaɗa ya jajir, ya ce da ita, ki biyo ni mu tafi Afnan, ni kuma zan tabbatar miki da cewa ba haka halayyata take ba. Afnan, ni ba mugu ba ne. Ita dai bata ce da shi komai ba, sai ma kankame shi da ta yi, ta ci gaba da kokanta. Durƙusawa ya yi bisa gwiwoyinsa, ya ɗaga ta tamkar ya ɗaga 'yar tsana, ya so matafiya tana riƙe da shi a hannunsa. Har ya shiga cikin jirgin, kai tsaye wani ɗaki ya shiga da ita, wanda yake a cikin jirgin mai ɗauke da wani ɗan ƙaramin gado, abin gwanin man sha'awa, sai faman walwali da ƙyalƙyali gadon yake yi. Zuwa ya ɗora ta yana mai kwantar da ita, hakan ya sa shi ma ya zauna a gefen gadon, yana mai rungume ta tsama a saman ƙirjinsa, yana jinye da zuciyoyinsu guda biyun suke buga lokaci guda. Bacci ne mai nauyi ya ɗauki Afnan saboda kukan da ta shi. Da haka ganin ta yi bacci ne yasa ya tashi hankali, yana mai sake kwantar da ita a saman gadon, sannan ya lulluɓe ta bako ya fice daga cikin ɗakin. Zama a gefen Aryan ya yi shiru, sai kuma can ya ce, Amir, na'am yaya, shin abin da ne wa mutanen nan na yi ba daidai ba ko? Yaya, ai da akan aikin ka kake, kawai dai abin da ba a so ba shine mutuwar da suka yi. Dukkanin tabbas yarinya nan tana buƙatar taimako. Amir, ai ba ni na kashe su ba, kana ji na cewa wasu ne suka kashe su. Ni ka san, kai kan ka sani, ko kyashi ba zan iya kashewa ba, balle a ce rai dan adam su kutun da guda. Haka ne yaya, amma to me ka yi wa mutanen, me suka aikata wa mutanen da har suka kashe su duka, kuma me yasa suka bar ita Afnan din kaɗai a raye? Ban da wannan amsar tambayar taka Amir, amma yana tabbacin cewa idan kuma ya lafa za ta yi mana cikakken bayani. Amma yaya muka taho da ita bayan dai ka san akwai su Zakiya da su Momi? Idan suka tambaye ka me za ka ce? Tabbas yaya ina hanko tashin hankali da za mu fuskanta a cikin gidan, a cewar Aryan kenan. Na sani, ma babu komai, kar ku damu, ko me za su ce zan iya jurewa. Haka zalika, ko za su ce in bar gidan, zan ɗauki Afnan mu koma London da zama tare. Zarayu da waje Amira yana mai faɗin, kai yaya, yanzu akan wannan yarinya sai ka bar gida kuma ka je ka zauna a wani waje? Ƙwarai kuwa, babu ja a cikin wannan magana da na faɗa, domin wannan yarinyar da kake gani ta cancanci da saya mata. Don haka muddin ina da yadda zan yi,
sai na dawo mata da farin cikin da ta rasa. To shikenan yaya, Allah sarki, ga yarinya kyakkyawa sai dai kuma ga ta da duk irin na maza. Ikon Allah. Ya ƙara shi magana cikin sanyin murya. Aryan kuwa cewa ai kaɗan daga cikin ikon Allah. Da yi faka ni rayuwata idan ba yayana Aryan ba, sai wannan yarinya ita ce ta biyu da na gani mai kyau. Dariya Aryan yana mai faɗin, ai dai ba kai yayana kyau ba. Ku dai kun fiye shashanci wallahi. Aryan ya magana yana mai murmushi a gare su. Da misalin karfe 12, Afnan ta farka. Haka yasa ta ci gaba da kukanta. Wanda kukan da take ne ya dawo da Aryan daga duniyar tunanin da ya lulaka. Da haka da sauri ya miƙe tsaye yana mai nufo ɗakin. Lafiya ko Afnan? Me ke faruwa da ke? Wallahi kyankyamin kaina nake ji. Gashi ko wanka ban iya ba. Dama yana Arif ne yake mun wanka. Kuma tun shekaran jiya na gama al'ada kuma ban yi wankan tsarki ba. Saboda babu mai taimako na. Waɗancan mutanen sun kulle ni a cikin ɗaki. Ciki a sanye, Aryan ya matsa kusa da ita cike da matuƙar mamaki yake faɗin, Afnan, na'am, ta amsa tana mai kallon shi. Wai ni da Allah in tambaye ki, ke da yayan nan Arif naki, ya kuke tsakaninki da shi? Na kin ce har wanka yake miki. Mijina ne kuma yayana. Zaro Doja Aryan ne cike da madaukakin mamaki, har sai da ya kware yana mai faɗin, miji kuma? Ikon Allah. Kin san me ake nufi da kalmar miji kuwa? Kallon shi tai. Sannan ya ci gaba da cewa, har nawa kike? Ina tunanin dudu shekarunki ba za su wuce shekara 15 a yanzu ba. To ni tun ina shekara 10 aka yi min aure. Dariya ce ta saba cewa Aryan saboda tsabar mamakin da ya kama shi. Ita kuwa Afnan zuba mashi ido tai, tana mai kallon dubbul din shi da yake lotsawa saboda dariyar da yake yi. Hannu ta kai za ta saka hannunta a cikin dimpul ɗin. Da sauri ya tsayar da dariyar shi cik yana mai faɗin, menene? Dan Allah ka ci gaba da dariyar. So nake na sa hannunka a cikin ramin nan da ke cikin bakinka. Da kamar ba zai yi dariyar ba, sai kuma ya sake kwashewa da wata dariyar kamar wani taɓaɓɓe. To fa, masu sauraro, da alama fa mutumin nan naku ya faɗa. Ku dubi fa yadda yake kyalkyala a Afnan dariya. Duk da dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba, sai dai ku ji a bakin marubuciyar. To ko menene dai zai faru a masarautar Manami idan har su Aryan suka je da Afnan? Da alama dai gaskiya kamar yadda su Arab suka faɗa, akwai kallo. To kuma dai menene zai faru? Mu yi haƙuri mu ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kai a cikin labari da muke kawo muku mata maza. Wanda ni Abubakar Sani ke kawo muku shi a wannan channel tamu ta Hausa Global TV nake cewa, dan wanda ne farkon zan kawo wannan channel tamu to ku danna mana subscribe sannan ku ta wani alamar ƙarshen ba. To na dinga sadar ku da zarar mu ɗora sabon shiri. Ana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share nan da bidiyon ka abokan ku da ku Facebook. Sannan kuna da damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba a comment section game da tambayoyin ke kawo muku. A huta lafiya.